Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. To, yau dai insha Allahu za mu shiga sabon labarinmu mai suna makwabtaka, wanda Jamila Umar Tanko ta rubuta, ni kuma Zainab Baba abokiyar hira zan karanta muku shi. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin jerin dogayen ginannukan da ke kan titin Mahar Jaleli, Kaula Lumpur, babban birnin Malaysia, da misalin karfe 8 na safiyar Litinin, ga sanyin safiya, ga sanyi daga gandun dajin da yake gefen gidajen yana kaɗowa. Iskar da ke kaɗawa ta yi daidai da yanayin garin saboda zafi-zafin da ake yi. Nan da nan sai mazauna garin suka samu nishaɗi da walwala a wannan safiyar. Motoci na gani na faɗa ne ke giftawa a kan titin, yayin da wasu jama'a suke wucewa da ƙafafuwansu. Halittar Ubangiji kala-kala, Allah ɗaya gari bamban. Kowace ƙasa na da nata yanayin, haka da irin kalan halittunta. Matansu sanye suke da yadi mai kama da atamfa, sai ɗan guntun hijabi iyaka kirji. Wasu kuwa riga da wando suke sakawa, jeans da blouse, sai kuma su saka hijabi ko ɗan kwali babba. 'Yan mata 'yan gayu kuwa gajeren wando suke sakawa iya cinyarsu da 'yar shimi. Mazansu kuwa sukan ɗaura zani da riga ko kuma riga da wando da hula mai kama da Pakistan, launin baƙaƙe ko kuma wasu kalolin. Yawancinsu gajeru ne, farare, tas-tas, masu gajeren hanci da luhu-luhun idanuwa. Suna da gashi mai tsayi da tsananin laushi da baƙi. Kusan gaba ɗayansu musulmi ne, kaɗan ne suke yin wani addinin. Amma duk da haka ba sa shari'ar musulunci, kowa yana holewarsa yadda yake so. Akwai baƙaƙen Indiyawa waɗanda asalinsu bayi ne aka kawo su ƙasar, amma yanzu sun zama 'yan ƙasa kuma suna addinin Hindu. Sunan kuɗin ƙasar Ringgit. Yana da daraja sosai idan aka haɗa shi da Naira, don har ya fi Saudi Riyal daraja kwarai. Umaima Bello tsaleliyar budurwa ce matashiya wacce shekarunta ba su wuce 20 ba zuwa 25. Baƙar fata ce 'yar Afirka, amma ta fi fararen fatar kyau nesa ba kusa ba. Fara ce sosai, don idan ta shiga cikin fararen ba duka bane za su nuna mata fari. Haka hanci, idanuwa masu kyau, baki madaidaici, gami da gashi mai tsaho da laushi. Ƙirar jikinta kuwa ba kowace mace ba, don ta sami ƙira mai kyau. Umaima doguwa ce, ba mai tsaho tsololo ba, kuma mara ƙiba amma ba busasshiya ba. Tsaye take akan barandar gidanta bene na hawa 19. Tana kallon ƙasa, tana shaƙar daddaɗan yanayin garin. Daga gani babu tambaya, ta samu nishaɗi ne saboda annurin da yake kwaranya a fuskarta. Matsatsen lemon zaƙi ne a matsa a kofin tangaran a hannunta. Idan ta leƙa ta kalli titi sai ta kurɓi lemon nan mai sanyi. Kallon kowannensu take ɗaya bayan ɗaya, ta ga suna tafi a nutsa cikin nishaɗi. Saɓanin yadda 'yan ƙasar ta Najeriya suke, kowa yana tafi a zabure, kai ka ce koro shi akai. Wasu na tafi na lissafin kuɗin cefane saboda masifar da ta sha mana kai. Sai tausayi ya rufe ta, har ƙwalla ya cika mata idanuwa. Musamman da ta tunano danginta na karkara Fulani masu kiwon shanu. A bayyane ta furta, "Oh, Allah ka kawo ƙasa ta Najeriya agaji, mu ma mu samu ci gaba kamar 'yan Malaysia." Tana ɗago ido ta kalli ginin gidajen da suke fuskantar gidanta, sai ta yi arba da mutumin nan mai nacin kallonta. Shi ma yana tsaye a kan barandar gidansa. Dama ta ji a jikinta ana kallonta kamar yadda ya saba yi. Galla masa harara ta haɗa da dogon tsaki, sannan ta shige cikin gida cike da tsananin takaici. Musamman yadda ya ganta daga ita sai 'yar yaloluwar rigar bacci koriya iyaka gwiwarta, kanta kuma babu ɗan kwali. Murmushi yana shirin gaishe da ita sai ta yi saurin koma cikin gida. Tana shiga falonta sai ta ɗaga labule ta leƙa barandar ta ga baya nan. Daga nan ta tabbatar dama don ita yake fitowa ya tsaya, da ta koma shi ma sai ya bar wajen. Don haka ta shirya yi masa rashin mutunci, muddin ya ci gaba da takura mata da hana ta sakewa a farfajiyar gidanta. Baƙar fata ne, amma daga ganinsa ba ɗan Najeriya ba ne. Ko ma dai ɗan wace ƙasa ne, yana da kyau da kuma kyawun sura. Dogo ne sosai, mai ɗan ƙiba kaɗan. Fari ne sal, mai hanci da gwarza-gwarzan idanuwa. Mai yawan fara'a gami da fararen haƙora a jerare ras a cikin madaidaicin bakinsa. Daga ganinsa yana da tsafta, don ɗan gayu ne na ƙarshen zamani. Tun daga gashin kansa zuwa gemunsa za ka gane tsaftarsa saboda ko da yaushe sheƙi suke yi. Ƙamshin turarensa kuwa tun daga benanta take fara jiyo shi. Ta ɗago ido ta kalli agogo ƙarfe 8 saura kwata. Tana da darasi wato lectures ƙarfe 9. Don haka sai ta hanzarta faɗawa wanka, kankace kwabo ta gama shiryawa ta fito tsaf.
sanye da riga mai dogon hannu mai launin ruwan hoda, sai bakin wando da kuma takalminta pink, sai bakin hijabinta da ta saka wanda ya tsaya iyaka kirjinta kamar irin na 'yan kasar Malaysia. Yar karamar jakar laptop ce a rataye a kafadarta ta rufo gidanta ta fito. Ta haɗu da jama'a da yawa a lift, 'yan Malaysia, Chinese, India da dai sauransu. Amma duk basu ishe ta kallo ba balle ta yi musu murmushi saboda ba ta sha'awar ta saba da makwabtanta. Tana isa ƙasa ta fito daga lifta ta nufi gate ɗin fita. Abun mamaki sai ta ci karo da mutumin nan mai nacin kallanta wanda gidansa yake saitin gidanta shi ma a hawa na 19. Amma gidansu daban sai dai gate ɗinsu guda ɗaya ne saboda duk a surrounding ɗaya suke. Nan da nan ta sake tsuke fuska ta ƙara ɗaga ƙafa tana ta sauri. Domin ta ga ya fara mata wannan murmushin nasa yana da niyyar ya gaishe ta. Ita kuma ba ta buƙatar hakan. Saurin da take ya wuce misali don haka nan da nan ta ɓace masa. Sai da ta tabbatar ba ta hango shi sannan ta rage tafiya ta ci gaba da tafiyar ta a nutse. Tana hawa matattakala za ta tsallaka gada zuwa ɗaya hannun kasancewar ƙasashen wajen da aka ci gaba ba a tsallaka titin mota sai dai a bi ta gada. Tana fara hawa matattakalan dai sai ta ji ta gaji saboda hawan yana da yawa. Kwatsam ta ji wata lallausan murya a gefenta cikin harshen Turanci ana yi mata sanne da aiki. Ta waiga da sauri sai ta ga mutumin nan makwabcinta. Ta yi mamaki da ganinsa saboda ta daɗe da tsere masa. Sai dai ko idan ta lunguna ya biyo ba ta titi ba don kuwa ta waiga ba ta ga kowa a biye da ita ba. Cikin harshen Turanci yake mata magana. Sai da ya jero mata tambayoyi har guda 3 amma bata bashi amsar ko ɗaya ba. Har ya fara tunanin ko bata jin Turanci ne don haka ya shiga yi mata maganar gwarawa ya fara kacaccala Turancin yadda ko da ɗan koyo ne zai gane. Are you from Sudan? Libya? Egypt? Ethiopia? Or Mali? Sai ta harare shi kawai ta kawar da kanta ta ci gaba da tafiyarta. Har yanzu dai biye yake da ita yadda take sauri haka shi ma yake ta yin sauri. What is your name? Ya sa dai dole ta san wannan kalmar. Amma a maimakon amsa sai wata sabuwar hararar da ta ƙara watso masa. Ta kalle shi sama da ƙasa cikin takaici ta ce, Maye kawai sai na tsiya. Murmushi ya, Oh, your name is Maye? Wow, nice name. A zatonsa ta ce sunanta Maye. Ya bi ta yana ta bayani cikin harshen Turanci. Duk maganar da ya sai ya ambaci sunan nan Maye. Sai takaici ya sake ƙaruwa a zuciyar Umaima. Ta rasa yadda za ta yi da shi. Kalmar ƙarshe da ya faɗa mata ita ce, My name is Abdul Sabur. Nan ma banza ta yi da shi. Da ya ga lalle ta kufula sai ya kyale ta wuce, ta nufi hanyar makarantarsa da ko tantama baya yi a FTMC Global College take. Dan nan ya ga ta nufa. Idan kuwa 'yar jami'a ce, ya za a yi a ce ba ta jin Turanci? Sai dai idan ba ta niyyar amsa masa ba ne. Wannan hujja ce mai karɓuwa. Tunda ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tafiya ba ta ƙara ɗagowa ba, balle ta waiwayo bayanta. Ba ta tsaya a ko'ina ba sai a cikin ajinsu, a inda ta samu kujera ta zauna. Zamanta ke da wuya sai malami ya shigo ajin ya fara yi musu darasi akan abin da take karantawa, wato software engineering. Washe gari da misalin karfe 10 Umaima ta fito don tafiya makaranta. Sanye take da bakar abaya, sai sauri take yi saboda tana da test karfe 11. Yau ma a bakin gate ta ci karo da mutumin nata, wato Abdul Sabur. Shi ma zai fita sanye da bakar suit. Sai da ta yi da gaske sannan ta gane shi domin wankan ya bi jikin shi ya ƙara kyau. Ya mata murmushin nan nasa sannan ya mata sallama gami da ɗora da ambatan sunanan da yake zaton sunanta ne, wato Maye. Nan da nan ta ji ranta ya ɓaci. Ta harare shi ta wuce ba tare da ta amsa masa ba. Sai ya shiga mamakin yadda musulma take da bakar zuciya haka ko sallama ba ta amsawa. Kuma a yadda ya lura ba shi kaɗai take yi wa haka ba har da sauran makwabtan. Dan ya ga yadda take tafiya a fusace ko kallon inda suke ba ta yi. Sannan tun da ya ga Dr. Faduwa ta wuce ba su gaisa ba, ya san tabbas abin ya fi ƙarfin Dr. Faduwa. Wataƙila ta gwada sau ɗaya ta ga babu riba dole ta ƙyale ta. Dan ba don haka ba, ya san yadda Dr. Faduwa take da matuƙar son mutane. Ga ta da fara'a, ko ka ganta ko baka ganta ba za ta yi maka magana. To ko lallai in ba don wannan dalilin ba, babu yadda za a yi ta wuce Umaima ba su gaisa ba. Sai da ya tsaya suka gaisa da Dr. Faduwa, sannan suka ɗunguma su uku suka yi bakin titi. Umaima na gabansu su kuma su biyu suna bayanta suna ta hirarsa cikin harshen Turanci. Dr. Faduwa balarabiyar Egypt ce, amma Allah ya yi halittarsa a nan saboda ko a Larabawa ma kafin a samu mai kyawu irin na Faduwa sai an bincika. Ba ta da tsayi kuma tana da 'yar ƙiba amma a dire take. Dogon hanci ga manyan idanuwa da lallausan gashi don har cinyarta yake taɓawa. Ga ta 'yar gayu kuma ko da yaushe tana cikin suturarta ta Larabawa a mutunce. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar likita ce don sana'ar ta dace da surarta.
Umaima ta haye matattakala ta haura gada yayin da su kuma suka tsaya a bakin titi suna jiran tasi. Inda Abdulsabur zai tafi makarantar Inter College ce wadda take unguwar su Bank Jaya. Ita kuma tana Sunway University don haka mota ɗaya za su hau. Idan aka sauke ta sai a wuce da shi. Ba jimawa suka samu tasi, dukkansu suka shiga gidan baya bayan sun zayyano wa direban inda zai kai su. Nan take danna mita ta fara kirga musu kuɗinsu ba sai an yi dogon ciniki ba. Kana tafi kana ganin kuɗin da ka ci, nisan tafiyar ka yawan kuɗinka. Dr. Faduwa ta dubi injiniya Abdulsabur ta ce, yarinya ce ‘yar ƙarama da ita sai faɗin rai? Ba ta amsa gaisuwan mutane haka kuma ba ta gaishe su? Ni na ɗauka ma don ta gama farar fata ne yasa ba ta amsa mana. Amma yanzu sai naga kai ma baƙin fatar ɗan uwanta bata amsa maka ba. Ni da za ta ji shawarata da ta dinga gaisawa da mutane saboda halin mutuwa ko ciwo. Ita kaɗai a gida babu uwa babu uba babu miji? Makwabci ai shine zai fara taimakonta musamman ma da yake mu musulmai ne ‘yan uwanta. Ko ya ka gani Abdul? Gaskiya kai mata magana. Ka yi mata da yarenku ko za ta fi fahimtar ka. Murmushin ƙarfin hali yayi. Wa ya faɗa miki tana jin yarena? Ai ba ƙasar mu ɗaya ba. Ko kin ɗauka duk baƙar fata suna jin yaren juna? Ni dai babu abin da zan iya yi mata, sai dai ne mata addu'a. Allah ya sa ta gane. Daga nan suka sauya akalar hirar suka shiga wata hirar don su basu iya tsegumi ba. Da aka isa makarantar su Dr. Faduwa ta sauka. Za ta biya kuɗin mota Abdulsabur ya ce ta bari zai haɗa da nasa ya biya duka. Nan suka yi sallama tare da yi wa juna fatan alkhairi. Ta shaida masa ba za ta dawo gida yau ba sai gobe saboda akwai gwaje-gwajen da za su yi a makaranta. Nan direba ya fusgi mota ya ci gaba da tafiya. Bai tsaya ko ina ba sai Inter Bank Jaya, inda mitan mota ta nuna kuɗinsa rigit 35 ne, wanda ya yi daidai da kimanin naira 1,700 na Najeriya. Ya zaro ya biya sannan ya shiga makaranta, a inda yake haɗa karatunsa na masters. 'Yan Najeriya sun cika kowace jami'a da ke ƙasar Malaysia, musamman jami'o'in kuɗi. Ba kamar na gwamnati ba, duk da su ma na gwamnatin duk inda ka leƙa za ka gansu birjik. Wata jami'ar idan ka leƙa sai ka rantse a Abuja kake saboda yawan 'yan Najeriya. Hausawa da Inyamurai sun fi yawa, ko ba a faɗa maka ba, ka san za a yi rashin ji. A lokacin ne jami'an tsaro wato 'yan sanda da immigration suka fara gane cewar ba gaba ɗayansu ba ne ɗalibai. Sun dai bi hanyar cuwa-cuwa ne sun samu biza irin ta ɗalibai amma ba karatun suke yi ba. Sai kuma suka shiga kame ba dare ba rana mai gaskiya da mara gaskiya. A nufinsu duk ɗalibin da suka kama to makarantar da yake za ta je ta karɓe shi. Wanda kuwa baya karatun dama ba a san da shi ba a makarantar, don haka babu mai belinsa sai dai ya zaman gidan kaso. Kuma wannan zama ya kama shi har ranar da jaki ya yi ƙaho. Saboda Malaysia ba kamar Saudiya ba ce, wacce idan aka kama wanda yake zama ba bisa ƙa'ida ba za a sako shi a jirgi kyauta a dawo da shi ƙasarsu. Gobe idan ya sake samun wasu kuɗin sai ya sake komawa, su sake kamo shi kuma su dawo da shi kyauta. To su Malaysia ba sa haka. Ba za su yi amfani da ko sisinsu wajen kawo ka ƙasarka ba. Sai dai ko idan 'yan uwanka ne suka zo suka tafi da kai. To in ko ba haka ba sai dai ka dawwama a nan. Yawancinsu ko kuma na ce gaba ɗayan Hausawan da suke karatu a wannan ƙasa ba su da wannan matsala. Duk wanda ka gani karatu ne ya kai shi ko iyayensa ko kuma gwamnatin garinsu. An fi samun wannan matsalar dai a wajen ƙabilu waɗanda ba Hausawa ba. Su ne suke shiga su zauna haka kawai ba sa karatu. Aikin ma dai baya samuwa, haka babu aikin ƙarfi da za su yi su samu kuɗi. Sukan samu wankin mota sai kuma wannan sana'ar mai haɗari wato safarar miyagun ƙwayoyi. Wadda idan suka haye sun gama yin kuɗi, idan kuma ta kwaɓe musu hukuncin kisa ne babu shamaki. Waɗannan ƙabilun da ba Hausawa ba sun fi kowace ƙabila zama a kulob tun daga farkon dare har zuwa asuba. Babu abin da ake sai shan giya da neman mata, kiɗe-kiɗe da raye-raye. Idan sun sha sun yi tatil sai faɗa ya hautsi ne, sai kaga ana ta fashe-fashen kwalabe za a yi cake-cake. Idan ba jami'an tsaro suka gani ba to ko ba sa watsewa. Da hukumar Malaysia ta gaji da hatsaniyar 'yan Najeriya sai ta shiga kwashe su don rage ɓata gari. Duk da dai ba kowanne ne suka haɗu suka zama ɗaya ba, akwai ɗalibai na gari waɗanda karatunsu ne a gabansu. Cikin dare immigration suke kai su mame gidajen irin waɗannan ɓata garin. Kama su suke babu ji babu gani, saboda tsabar razana da guje-guje har wasu sukan ɗimauce su duro tun daga can dogon bene, can ƙololuwa hawa na 5 ko na 7. Ko tantama karkuyi fashewa kawai suke yi. Wasu su mutu a take, wasu kuma su ƙarasa a asibiti, wasu kuma su jikkata sun lahatta kenan har abada. Ganin haka yasa suka fara guduwa daga gidajensu idan dare yayi, tunda sun fahimci da daddare ne jami'an tsaron suke zuwa kama su.
sai suka koma ɓuya gurin ajiyar motoci ko cikin daji har gari ya waye, sannan su dawo gidajensu su kwanta su yi bacci. Daga inda magariba kuma ta yi sai su sake ficewa, sai wata goben su sake dawowa gida. Su ma jami'an tsaron sai suka canza sabon salo, suka shiga yin kaman ko da rana kuma ko da a tsakiyar hanya ne idan suka gamu da mutum. Idan sun kama ka kuwa, ko ka nuna fasfot ɗinka da visa a jiki, ba sa ƙyale ka, dole sai sun ji ta bakin hukumar makarantarku. Dan suna kama ka, za su tambaye ka sunan makarantarku, kuma a take za su tuntuɓi makarantar ko sun san ka ko ba su san ka ba. To Allah ya kyauta, kuma ya yi mana jagora, ya ba shugabanninmu ikon gyara mana ƙasarmu, mu ma mu huta da zariya ƙasashen da suka ci gaba, mu daina ganin wulaƙanci da muzancin da ake yi mana. Amin. To, abokanan hira, wannan so mun taɓi kenan daga labarin maƙwabtaka. Kada dai ku manta, wannan ba shine ainihin labarin ba, wannan duk shimfiɗa ce na buɗe labarin. Gundarin labarin za mu shige shi gadan-gadan insha Allahu. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin wannan ƙayataccen labari. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.